Naya o aina na waji wanda wana gafu kama na ka aina ko cika aina sukan na ita da ku don waye da boto suka aji si ke ko yake ya bi rogondo ni na ya monye o ga wuya echi kuma waye ne ko don wa aina bi rabiya aina ne ga na kwana aina so no biko autumn yin ka ba na Ina da ba wonde de exhaust line. Kubi manha unan. Na tara so no ndun. Aji ka wa bia. Nka bo wiki. Emere na Lagos. Emere kika na Lagos. Nka wa yesi ne wa. Wa kota. Dan kau tadi auto friends, ini mahu shop si kanan ya, atau video no, itu kita, don. Ayah kena pun, ne di mana dia, untuk kasih. Ada mana? Ini di mana berono? Ini lagi naik naik tu nono. Kita nak pergi ke mana?